Tsaya ni mana ina zaki je? Wallahi ka ban mamaki. Ashe yadda nake son ka ba kake so na ba. Haba da Allah. Okay, listen, you know learning makes perfect. Shi yasa nake so ku mai da hankali. Ka ji dan rainin hankali. Kai close baki go gefe. Dan Allah ku duba min da wannan darasi zan fara. Idan ba ki da amma, ina ganin fa ina son ki. Banza bule jama. To me a jikina? Wanda ba za mu yin soyayya da ke ba. Kamar kai kana da ni wai har ka je ka ce Umaira kana son ta. To wallahi sai dai ka zaba ko ni ko ita domin ko kanshin turaren ka bingirci wata mace ta ji ba. Bari har ta furta ta ce tana son ka. Mun haka. Dakata. Allah sa dai ban tsorata ki ba. Allah kar ka ƙara shiga harkata, kar ka ƙara min irin wannan a cikin makarantar nan. Target ɗina a wannan makarantar shine so nake in samu dama ka bani haɗin kai mai kidnapping ɗin ƴar gidan Alhaji Bukar Gana Humaira. Ba zai ma taɓa yiwuwa ba zan, kuma in baka canza wannan ƙudurin naka ba na rantsi da Allah sai kowa ya ji a wannan makarantar. In ka manta bara in tuna ma wata 8 baya kai ne kai rafin ɗin ƴar gidan Alhaji Muktar kuma ta mutu. In ko baka manta ba duk duniya ba wanda ya rufa ma asiri sai ni. Amma ka san da gizo ke sakar? Kai ka riga ka aikata, ni kuma yunkurin aikatawa nake yanzu. Saboda haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya.